sun kama sana'a mata macen da ba ta sana'a aurace. Lale lale maraba da ke Wani ɗaukan uban ne a ban ɗaki a ce mutum ya je ya rashe sai ka ce ɗakin shi. Ke baban Khalifa ne fa. To baban Khalifan ubana ne shi? Banda abinki Talatu inda aka san darajar goro nan ake saka masa yayi har ma a yayyafa masa ruwa ba zan ga laifinta ba domin kuwa ita ta kasa samun maka masa. A hayye! Ina abin yake wai jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya. Ina so ki sani idan har ma kina waje ɓera bi sai ya zo ya wasa bu wallahi. Wace kariya ce take mana ihu tun da sanyin safiyan? Wa kika sani banda wannan karamar ƴan rainin hankalin? Daman ai na san arina wai an saci zanin mahaukaciya yo ke banda ke da abinki ina ke ina kula wannan abar. Kai 1-0. Shegun gari an iso wai kare ya ga gawon kura ga kinan manya maganin kanana. Ga muna Allah ya kawo mu inji mafaɗin aurensa. Ya naga kun tsaya charko kamar wanda za su tsaya ɗauke su hoton kati. To ya muka iya sa abin da ya gagari wuta in ji kishi ya ƙona miya. Gidan Madiga wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare a tashar mu ta Duniyar Hausa TV. Ku danna subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a tashar mu ta Duniyar Hausa TV.